Yarima Shatima jarumanmu, na uba sani gwarzo na matasa, satirar Kaduna muna neman ka kai za mu zaba sanatanmu. Malam waka ne, daga Shatima ne. Sabon Sadiku Abubakar mai alkunya ne. Kwarai. Komai hamdulillah an ba sa da Yarima Shatimanmu. Gida. Komai ya tsaro an ba sa dole mu gaida ka. Kwarai. Sumanu Shatimanmu halinka shine a ɗabi'arka. Gida. Mana gwamna Yarima tilas ba mu gaida ka. Kwarai. Ka zama torin fa da ko ina ba a faraina ka. Gida. Kai da farin gwamna uba sani ba a faware ka. Kwarai. Tinjim uba sani ka zama jigonmu. Gida. Balarabin gwamna uba sani haske na jihar mu. Kwarai. Ga sarkin aiki uba sani shi jagora ne. Gida. Ga sanatan tsakiya a gobe shi dan alkhairi ne. Kwarai. ta matan aure to muna farin ciki kuma mun ji daɗi sosai, kuma in Allah ya yarda Yarima Shatima in Allah ya yarda kuka zaɓe shi ba wanda zai yi nadama kuma ba wanda zai yi da ya sani, kuma in Allah ya yarda shi mai taimakon mata ne, ba ma mata ba har ƙananan yara. Kowa ya san gudunmuwar da iyaye mata suke bayarwa, kamar su ne ginshiƙai. So abin da zan ɗan yi magana ne 1, 2 zuwa 3. Na farko akan tarbiyya na 'ya'yanmu, saboda su ne ginshiƙai. Saboda idan 'ya'yanmu suka zama abin arziki, to kama al'umma ce gaba ɗaya. Lamba ne Yarima shi mai albarka ne. Gida. Mai alkhairi ne Yarima mun yi maka maki ne. Kwarai. So kai sanatan mu a san tiral kai mai kishi ne. Gida. Muna da mata nan kuwa? Ina geta na dawa nawa mama bibi so. Mu ka zamo sanata Yarima burin mu fa hakun ne. Kwarai. Capacity kenan an baka lambar girma babba. Gida. Ka sha gwagwarmaya kasar mu kowa ya gane ka. Kwarai. Dubban al'umma sukan faɗa in zo gaida ka. Gida. Farin jini kenan an baka lambar girma oga. Kwarai. Muna ma wannan kungiya fatan alkhairi kuma muna godiya da irin wannan karamawa da muka samu daga wannan kungiya mai albarka Marriage Woman. A cikin ɗan abin da ita uwar marayu ta fara, ta ba da naira 200,000 ta ce ku sha ruwa kuma ku yi kuɗin mota. Assalamu alaikum. Mata da maza ne siyasar mu ba su yi matan ka. Me kamar zuwa ake aike. Yarima Shatima na matasa, Je ka gwarzon sanata kenan. santirar Kaduna zo karba. Jirman mu ne jagoran mu. Kai za mu zaba sanatanmu. Ka tafi mu sarkin aiki.